Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyon. Kamar yadda kuka sani, sunana Suleiman Esman. A yau insha Allah bidiyon mu zai nuna muku wasu 'yan sirrika ne a YouTube wanda ba kowa ya san da su ba. Misali, kana da irin bidiyoyi haka a YouTube, to kana so ka tura ma abokananka wa'annan bidiyoyin a WhatsApp. To ba sai ka ringa zuwa kana irin ɗauko link ɗin bidiyon one by one ba. Za ka iya zuwa in kana da playlist ka ɗauko link ɗin wannan playlist ɗin gaba ɗaya ka tura wa mutum. Ko kuma irin misali kana da irin channel haka, to kana so ka tura wa mutum link ɗin channel ɗinka a WhatsApp ko a Facebook. To ba ka je Google Chrome ɗinka ba ko kuma ka shiga Opera ka don ɗauko wannan link ɗin. Za ka iya ɗauko shi ma a cikin YouTube ɗinka, ka je ka ɗauko wannan link ɗin na channel ɗinka ko kuma link ɗin bidiyon ka. Ko kuma irin misali kana so irin baka ma mutum subscribing ba, misali ma irin tashoshi channel haka, zaka ga channel haka sun baka masa subscribing ba, sai kaga ana irin turo ma da bidiyoyin su, kai kuma baka son kana ganin wannan bidiyoyin nasu in ka shiga YouTube, musamman ma a ce bidiyon nasu in bidiyon irin banza ne haka, baka son kana ganin wannan bidiyon a fuskan YouTube ɗinka in ka shiga. To zaka iya zuwa dukka kulle wannan da sauran sirrikan da muka ce zamu nuna muku. Dan ganin yadda zamu je mu wannan abun, ku biyo mu har ƙarshen bidiyon nan daki. Amma kafin in nuna muku, ina roƙon ku da ku je ƙasan wannan bidiyon ku danna mun alamar subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin bidiyon mu da zaran mun ɗaura. Idan bidiyon ya burge ku, ku danna mai alamar like. Dan kamar da yadda muka ce za mu nuna muku yadda in baka so irin a ringa nuno ma irin bidiyoyi haka a YouTube ɗinka ba kai subscribing ɗin mutum ba, sai kaga kana ganin bidiyoyin shi, wataƙila ma wannan bidiyon da yake sawa ba masu kyau bane, irin na batsa ne dai da sauransu, baka son ana nuno ma wannan bidiyoyin. Ko kuma kana so ka je ka ɗauko link in playlist ko link in channel, to abinda zaka fara yi shine zaka zo nan YouTube ɗinka ne, sai ka shiga YouTube ɗinka. Bayan ka shiga YouTube ɗinka, misali nan cikin YouTube ɗinka ne, bayan ka shige shi, to wannan bidiyon misali baka so ana nuno ma wannan bidiyon, gashi na wannan bidiyon baka son ana nuno ma shi, abinda zaka yi shine aka zo wannan kasan bidiyon zaka ga yan digo-digon nan guda uku, sai ka danna akan yan digo-digon nan. Bayan ka danna yan digo-digon nan, zaka zo wannan nan gashi nan da kawai ka danna shi, baka son a ringa nuno ma no interested nan, not interested nan, sai ka danna shi. To yanzu ba za a ƙara nuno ma wannan bidiyon ba. Wannan hanyar kenan. Yanzu wannan bidiyon, duk wani bidiyo in baka son shi misali ba za a ƙara nuno ma ba. Misali wannan bidiyon shi ma ban son shi, ko zan zo danna yan digo-digon nan na ƙasan bidiyon haka, ko ina danna zan zo in danna no interested nan, ba za a ƙara nuno min wannan bidiyon ba. Na hana, ma'ana ba na son ganin wannan bidiyon kenan, ba za a ƙara nuno min ba. Hali ina so in je in ɗauko irin playlist ina in tura ma abokanai na, irin playlist na bidiyo na channel ina wanda na yi playlist ɗin, ina so in tura wannan playlist ɗin gaba ɗaya. Abinda zan yi shine zan je gun satin, ga nan gun satin, sai in rubuta sunan channel ɗin da nake so misali. So bari na rubuta Mahadi Tech. Bayan ya bani Mahadi Tech misali, ko zan shiga cikin Mahadi Tech ne haka. Bayan na shiga Mahadi Tech, ko zan zo nan ga nan playlist ɗin shi nan, misali ina so in ɗau playlist ɗin shi in tura ma abokanai na, ko kuma wannan ce channel ita misali ina so in ɗau playlist ɗin ta, wani daga cikin playlist ɗin ta in tura ma abokanai na, kawai zan zo nan playlist ɗin ne na danna. Bayan na zo playlist ɗin, kawai zan danna misali ga playlist nan kala-kala, gashi nan kasuwanci a online da waya da kuma dai sauransu, da cire security waya Android da dai sauransu. Misali bari mu ɗau cire security Android ɗin nan, misali ina son in tura ma abokanai na link in wannan playlist ɗin, kawai abinda zan yi zan zo nan gurin ɗan alamar sharing ɗin nan, sai in danna shi. Bayan na danna shi, kawai zan zo nan inda aka rubuta copy link, kawai zan danna akan copy link. Yanzu na yi copy link ɗin shi, to bari mu fita kwata-kwata mu koma kan YouTube, mu koma kan WhatsApp ɗin mu misali. Yanzu misali bari mu shigo cikin WhatsApp ɗin mu ku gani. Ta misali nan shine misali ina so in tura ma wannan Umar in gashi nan, ina so in tura mai misali wannan playlist din
ba bidiyon ciki guda ɗaya nake so in tura mai ba. Yanzu kawai zan zo nan haka in danna go rubutu nan haka inda ake tafin in rubutu haka. Kawai bayan na danna zan yi posting in wannan link ɗin da na ɗauko. Yanzu kun gani wannan link ɗin da na ɗauko gashi nan na yi posting ɗin shi. Kawai zan zo nan sai in danna send ɗin nan. Bayan na danna send ɗin misali, to shi yana gani misali gashi nan. In ya ga wannan link ɗin kawai yana gani kawai misali bari in taɓa link ɗin ku gani. Kun ga wannan link ɗin zai kai ni kai tsaye zuwa wannan playlist ɗin kun gani? Gashi nan zai kawo ni kai tsaye zuwa wannan playlist ɗin misali kun gani? Kai tsaye kawo ni wannan playlist ɗin na cikin da na tura mai. Ta yanzu ina so in ɗauko link ɗin channel misali ina so in ɗauko link ɗin channel ne, bari misali kana so ka tura ma abokananka link ɗin channel ɗinka ko kuma dai link ɗin wata channel kana so ka tura mai, ko za ka je kai sacin ɗin link ɗin channel ɗin. Bayan kai sacin misali haske TV nan muke so mu tura link ɗin ta zuwa abokananmu dai in ɗauko dai link ɗin ta ma kawai ko ina zan tura shi. Misali ga nan ya saba na haske TV, zan zo nan gun yan ɗigo-ɗigon nan guda uku na gefen link channel ɗin kawai sai na danna. Bayan na danna kawai zan zo in danna share. Bayan na danna share zai fito min haka sai kawai in danna copy link ɗin nan. Yanzu to na yi copy link ɗin misali bari ku ga mu fita daga YouTube ɗin. Kun ga yanzu na bar fuskan haske TV kwata-kwata. To bari mu ƙara komawa WhatsApp mu je mu tura wannan link ɗin channel ɗin misali. Gashi na yanzu mun zo mun danna link ɗin channel, wannan link ita ce link ɗin channel ɗin, kawai za mu zo mu danna send. Bayan mun danna send yanzu na tura mai, to in yana zuwa yana ganin wannan link ɗin, yana zuwa misali ga link ɗin nan yana danna shi haka. Kun ga yanzu yana sacin zai kawo shi kai tsaye zuwa wannan channel ɗin ne, bari ku gani ya gama sacin. To kun ga yanzu ya kawo shi kai tsaye zuwa channel ɗin haske TV. To ta wannan hanyar ne zaka buga je ka tura ma mutum irin link ɗin channel ɗinka ko kuma link ɗin playlist ɗinka, ba sai ka je kana ɗauko misali bidiyoyin one by one misali kamar haka kana zuwa kana copy link ɗinsu misali share haka. Kun ga yanzu kawai zan zo in yi copy link ɗin. To baya ka je kana ɗauko bidiyon one by one ba, zaka iya zuwa ka tura wa mutum channel ɗin gaba ɗaya ko kuma ka tura mai playlist ɗin da kake so ka tura mai ta wannan hanya. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu, mun gode. Tambarkan mu da dawa duka wannan shine ƙarshen bidiyon namu, da fatan kun ga hanyoyin da muka bi muka je muka nuna maku wa'annan hanyoyin, da fatan za ku ga amfani da su ta hanyar da ya dace in kuma kuna bukata. Wannan duka shine ƙarshen bidiyon namu. Assalamu alaikum.